شعار ابو مال اللي كانش تبقى بتنظم على الفرما يتو وما يتو ما حكي لي اصلا ما جمعه حكي يقول انا يوم يواجي بو مؤكد على لما اخفتون حكي واقل بحبول الانجل اي اللغة اللي بداني بو تتسنتوه ويدو المدد تبيع التورنة تبيع اي اللغة اللي بداني بو تتسنتوه كما لوكش انت اكي واجه ان قدس تفنو سانا لوكش انو انت او انا شير زعت او كانو ناس لوكش ان نكش انا اكرم انا او بند او انا نزاس يزو اكي او انا شو كنش بين جيني كما كو ذاك جيك ساعة رابي يبا موتا دريب اخر موتا وكو انا سلوات ميان جيك سرسل شكو ساعة وشي زي كمان شو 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 اتصلا تكا اما زي كمان شو kiyo sai ka kira an zo an neme ka ba da baki ai sai ga rayuwar mai na wannan da kuma ta ce kana jin waki ana ba ta hako dai kan waki ana ba ta so ki haƙi da rayuwar ka kuma waki ana ba ruwa to ka je kai ne kana nemo halko ki halko ko gido ko ko abin da ruwa ne wai kai ne zaka je ka kai ne baki ba sai an biyo ka gida ana nemo in dai muna koyar da su suna yi amfani wannan da rayuwar wannan waki ne ne zama sabon koyar da su kai ke nake da zai zama ko ba sai kuke muna jiran wani ya saba ka ko kuma an je wurin wani ko an je gidan wani ana cewa ka shiga shi so yana da ko wannan bangaren kenan na bangaren ba wani bangare kuma da ila dan ce cewa wata rana a masallaci sai ya tabar al'adar mutum yana da yana yi ba kamar sai ko wani yake da jinda a asiyar da sai Allah ta yi zabe shi sai yi zabe ta kai kuma za a yi shi sai zai yaba abin alamun ne su kuma da yi zuwa ta shi ne zo ka yi ne kuma zai zama sai ga su kuma ba a yi abu sai har za su yi shi zuwa amma da aka shi kuma kuma bi shi da abu ne sai alfa wa yi zai ka ta kai zo da yi zuwa ta shi wani da ya wura ta da mu kai da shi kuma yana da yawa bai zama kuma ya mutu na yau mutu ya amma kuma akan wannan na bani bukata in za mu hali a kan hikima ko jagoranci irin na mali alhamdulillahi kasantuwar ana yi wani hikima ne ya yi zaman tura haka kuma da kashi shi muka wani wuri sabi ga wani mutane Allah ya ba mu shugaba ya ba mu jagora ya ba mu ba ko jagora a cikin wanda ya ke wata da amur mali wannan harin 2014 kafin lokacin na wannan kamalan sun san shi amma a wannan lokacin wani annan tuwa ta kayya ta kara bayyana wani ne mana domin a ce an kalli mutum a mai an kashe mashi ɗaya shi da ciki shi guda uku jere a rana ɗaya kuma ga shi da miliyoyin al'umma ya je shi a haƙuri da hannun shi wani lokaci yana sa wa rayuwar gari da su yi jiyo mal ba ganin kuma Allah ba ne jiyo ba zai iya sawa lokacin da ke dawa da zuwarsa ran da aka rufe su shahin ahmad da hamid da mahmud muna cikin wata da ma a gaban shi aka halittu ya amma kula da shi bayan a gaban shi aka halbi falati halin jagora mai zaiti mai yi saboda ala shi ne abin da a kuma ne kuma ko kuma kai da ka fahimta yanzu ake yi me yasa ka fahimta me yasa a wani abokin ka ko wanka ma wanda kuma wani kuma ne ko kanan ka ko mahaifin ka ko malamin ka me yasa shi bai gani kai ne sai ka gani
kalau kita angkat tapi ke sini kembali dia ke atas baru. Tahu rahu, gue di mana lah, cuma dengan kembali. Aku ini tak lama jadi. Ia aman siapa tak pasas? Ibu atau kami terus kasih. Saya ini dah ada cerita. Saya ini dah ada tagar. Ya tuan puan guru dia juga ish. Ko aman kai kaga alhamdulillah abu musa Allah bawa mal. Kuma ya bawa minta ya bawa jauh gula wanita alhamdulillah mula. Kuma wana abu gula wanita ada jadi si akai ini semua. Ya ini dah aku tu ah kau hari. Ko bersihkan jenis kembali. Itu ketiga tu jenis kembali awal. Kalau tunggu nak dah hanyui sudah sikit. Buat yang kuala tinggal awal dah sepulat. Aman sih kita dekat dengan rumah anda. Kita dekat dengan rumah anda. Harap kita yang baik. Saya kata ke bahagian kemarin tu saya tu. Saya di rumah bapa bukan bapa awal tu dia bapa dia nak musim. Dia nak dekat dengan dia awal kalau musim hari ini. Thank you.